Let's get here. Maza ina zaka je ne haka? Zan je Shoprite ne ni da baby na. Shoprite? Ko zo raka ka? A kawai ka je, kawai ka je. A zo raka. Kawai ka je, kawai ka je. Baki gane ba abba. Kai ga nan ce Shoprite din. Maza Shoprite din kenan. Maza nan ce Shoprite din. Maza ko baka ga me ake yi bane? Baka ga me abin da ake yi bane? Baka kai baka ga abin da ake yi bane?